to banda waƙar zakka yanzu wace waƙa zaki mana mai daɗi da masu kallon za su san cewa kai kan dafa tana jin waƙoƙin Hausawa. To a kan na sai yanzu akwai wata waƙar Hausa da ta fito a kwakwalwata wato kamar suna wannan waƙa ita ce kamar ke na ke so. Ke na fi so. Ke na ke so. Ke na ke so. Mawaƙiya Sales Fatiti ta rera wannan waƙa. Kamar bari ya rera wasu. Da mana. Ka so ni in so ka, so ke ka in so ka, mu watsa yan adawa mu bar su so ta fama, kai ne rabin raina, ka sun kana ki kwana, ka san bana barna, kai ka dai harahina. Daidai na son ki ka baka. Ya kamata gaskiya. Mun gode. Kin yi kokari kwarai da gaske kuma waƙar ta yi daɗi.